Ciki ko mun zauna ko menene cewa abin fushin? Ai, sweetheart me haka? Yanzu tsakani da Allah wani aka zan ci gaba da rayuwa a gidan nan. A ce wannan bayan Allah ba za ta bari in bani in sake in yi abin da ya kamata ba. Ki yi haƙuri, wallahi matan nan ni ma ta zai yi min matsala sosai. Ni fa na ɗauka zaman aure miki. Ya za a ce mace ta zo ta yi min zaune a gida ta hana in ba mijina kulawa. To ya gizo. Ok, bayan wannan kulawa da ma akwai wata kenan, sweetheart. Ok, shine kika ɓoye mu? Ni wallahi raina ne a ba take kan kasan dariya wallahi akwai. Kulawa ɗaya ma kenan in Kan ki kai. sa in yayi mu mata can in fidda ta. Ni ya yi maka alƙawarin tana barin gidan nan sai abin da ka gani. Kai shi ka dubi wannan kula da yake ban dama akwai wata. Akwai mana. A gaskiya. Akwai wanda zan je zan kai ƙarar ta wajen shi. Dama buge ta kike da gaske ɗan. Kaɗan ne fa. Kuna ce. Ashe buge ya ce dole ki. Ka wallahi ta dame ni don wallahi albarkacin ka ni da abin da zan mata ya fi haka. Gaskiya su da ku daina buge ta kin. Tsoro kake ji? A'a, uwa ta ce in yaya ta ce. An dai.